يلا ميجرا ميجرا ميلي ويكا ميلي كاكا ألات كاكا ألات كاكا ألات نرى دبو داري بيو دوني أبو كودي مطاني نيكا waye kudin mutane kudin mutane ne sai TV zaka je ka siya mu kuma TV a Kwatano ko Lagos kai ina gaya maka in mun je babban layi mafa akwai baba gana wallahi a wajen shi TV da kana fara wannan babu wanda babu fa yanzu zaka dinke eh fa da gaske kake ka duka lokacin mun raka ka je wannan ka duka to shikenan kai to mi aha ina gaya maka a wajen baba gana ma babban layi ma akwai TV amma kai kana yin wani magana Lagos ne Salam alaikum. Wannan nake so. Yawa. Kai. Wannan, ka gida wannan. Kada kire. Har da buga tana. Ilaha illallah. Duniyan kallo. Yawa, ka zo wasa sai. Kai. Ye? Yawa. Ai na yi wani zuwa. Wancan ma shaguna shi. Kai. Allah. Ina wani zuwa Kwatano. Yawa. Ba shagon baba gada. Kada kire. A nan za a siya min plastic cream ina hankali na akwati. Ya ga yan garje. Ya ga yan maka dama yi. Ya ga yan maka. Allah. Yawa. Duniyan kallo. Yanzu wancan ma nashi ne. Tana kire. Ai ka zo ka mutu. Yawa. Ikon Allah. Yawa. Salamu alaikum. Ai wannan ni da kai na nan ban so. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dama ku yi wa'innan jiwatibe a cikin a gari mai duburi. Ni da na sani din masa yau ne na gani wa. Duniyan kallo. Ka danne ka gani. Kayan su mai kyau ne. Kai kuma kaya in sun baka za su baka garanti. Amma wannan kibi wannan duka. Mu je shi manajar ya gaya mana sunan su duka. Ya kamata mu ji sunan shi na saboda dole za a siya mu yayi. Ka zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai. Manaja, wanda kuma ka ya da an biyar sun zasu gudu same raye. Eh, gaskiya. Wo shari. Ah, Qulet. Etk. Yo. Naira miliyan injidu yar war gure da salami. Yarin sha naira miliyan kullu da biya. Burgerin ci ka mukan tawaya kai ye. To, TV jiri a lar biyan ga yamma, ga yamma kalan. Ah, gaskiya. Ah. Yo. Gaskiya sun ci sunan su. Ba. Duniya ya rogo ne. Ba. Ko kuro har 55. Ah. Da ni goshe wasu ne. Yo. Alisa ya san ma 55. Yo. Kiki a tire kuma ya ga da roza. Roza. Gurin da sha ne ra mulefa biyo ba sha sai. Ke ne ra duniya ya kunce mu sha da ne. A duk garanti ka boye. Garanti yi win. Garanti. Wo da kala kada kan misra ana kare shi ne. Dan. Alisa mana baba gana ba ko. Yo baba gana kirma kamso isan ya barazai ne wannan noma number mun lambe ya bori mina number MTN ya zan ya san ma sun bi mun go sign bond din dai yo bari ga jigan na plaza babban laya ku sai ya gurse ya ah na mun mai na fan zai da karankare to insha Allah na rinka fasu da kare shagwa da san mana da man to gile kirma kam da kuma na zuri ma a yanzu da zuzu POS ne mango ya ngoya shagun gawo ya lambe yo POS NBA transfer NBA that's why Pio no me. Quran di maklenyen kam gula la kayo yen andi mamoto ne roike gonye ko fatu kam biyo ya de kala kare ne kale wasile ile ze kala la moto roi queen kare ne samma garanti andi kuru kam kare wizu sasana yi be bawo kare gula andi wasu na alhamdulillah adin kare ndor lardi dia ya giya Nigeria ma ga ibu dumba Nigeria to ndin bawo lardi dia ma samma no kare ne bayin ya alhamdulillah ha ko to yi dumba ko tiri ga na ya tira dia kam bi kare dia zuko nuru zuna wona kare su shiro ko wazi ya jire garanti gila na inda so ya dairawa mar kan numa da yoro yin gila to ba kar ne ni na su ma wanne zan zaba a duya duya lambaro ne class cream dia da bone baba gana gulinga tidinga da bono zaba ne pandemic
loktinye dawartum plus cream gala malino wala noma babbalai role nina bari gajiganna plaza din gana babagana tv rune alex ga tv donen gala gala zamanne ne pandemic wande kollo nandiro hawar tari tarin gala din shuma lumallum patro kanat arinan kadon nake nakadon.